أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يو تلاتا واندي دي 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 شاق ايغا وطن تاكواس شكالة دبو بي دي إشارن زامو تقبل التفسر واند مكي زكان مقربة دي إشاء منا فاتن الله شتي مكيم الله يتي ما النبو إن تعجب إدن كايما ماكي فأجبون قولهم كايما ماكي مغنغنون سدسوكا چي aiza kunna turaban shin idan mun kasance ƙasa shine idan mun mutu mun zama ƙasa suka ce a inna lafi kalqin jadid yanzu mu abun maidawa ne halitta sabuwa ulaika alladhina kabaru bi rabbihim wa ulaika laghlalu fi anaqihim wa ulaika ashabun nir hum fiha khalidun. Allah ya ce ulaika allazina kafaru bi rabbihim wadancan sune suka kahurcewa ubangijinsu wa ulaika alaglalu fi anaqihim wadancan akwai maruruwa a cikin wuyayansu wa ulaika ashabun nar irin wadancan sune ma'abuta shiga wuta hum fiha khalidun kuma in sun shiga wuta har abada ba a fita. وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالسَّيِّئَةِ قَبْلَ الْحَسَنَةِ وَقَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِمُ الْمَثَلَاتُ وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو مَغْفِرَةٍ لِلنَّاسِ عَلَى ظُلْمِهِمْ وَإِنَّ رَبَّكَ لَشَدِيدُ الْعِقَابِ. الله yace wayastaajilunaka bisayyati qabla alhasanati suna neman gaggawarka game da mummuna gabanin su ne muke kyakkyawa shine suna kamar yanzu jahili yace in kai malami ne kai man tub ɗaya in mutu to shine Allah yace suna neman gaggawarka da mummuna gabanin kyakkyawa wa qad kallat min qablihimul maslat haqiqa kwatankwacin su sun wuce gabanin su don haka duk abinda mutun yayi na izgili ba shi ya fara ba gabanin yayi wasu sun yi wa inna rabbaka lazu magfiratil linnasi ala zulmihim lalle ubangijinka ma'abucin gafara ne ga mutane akan zaluncin su da suke wa inna rabbaka lashadidul iqab lalle ubangijinka mai tsananin kamu ne ga wanda ya saba masa wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbihi innama anta munzir wa likulli qawmin had wa yaqulu allazina kafaru wadanda suka kafirta sun ce mu annabi laula unzila alaihi ayatun min rabbihi dan mi ba asabkan mu annabi wasu ayoyi ba daga wurin ubangijin shi yace innama kawai anta munzirun kai mai gargadi ne wa likulli qawmin had ga kowace al'umma akwai mai shiryar da ita. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. Yace Allah ya alamu ma tahmilu kullu unsa Allah yana sanin abinda kowace mace ta dauka na ciki wama taghidul arham da abinda mahaifa ke ragewa wani sai kaga cikin bai wuce wata 6 ba an haihe shi ko wata 7 kaje ana cewa bakwai ni ne to shine Allah madaukakin sarki yace da abinda mahaifa ke ragewa ya sani wa ma tazdad da kuma abinda mahaifa ke karawa dan wani cikin sai ai wata 10 sannan a haife wani ma sai ya shekara rika cewa shekarau ne sai Allah ya ce wa kullu shay'in indahu bi miqdar dukkan komi a wurin Allah yana da gwalgwadan shi. Alimul ghaibi wa shahadatil kabirul mutal Alimul ghaibi Allah shine masanin abin da ke boye wash shahadatu da abin da ke bayyane al kabir shine mai girma al mutal kuma shine madaukakin sarki sawa'un minkum man sarra al qawla wa man jahara bi wa man huwa mustaqim bil layli wa sarihun bin nahir. Allah yace sawa'un minkum man asarra al qawla daidai ne daga cikin ku wanda ya sirranta magana tai wa man jahara bihi da wanda ya bayyana da maganarsa
don haka a wurin Allah da kai shiru da ka bayyana duk ɗaya ne wa man huwa mustakafin bil layl da wanda yake saba ma Allah ƙasa ƙasa da daddare dan wani sai cikin dare ya taya saba ma Allah dan kada mutane su ganshi mutunci shi zubi wasaribun bin nahar da wanda ke ketawa cikin wuni wani tsakar rana zai kama hannun karo ya ratsa gari ga taba ga bakin shi bai kunya kowa saboda ya goge Allah shi kare mu sai ya ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min qalbihi yahfazunahu min amrillah inna allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim haka yake wa idha arada allahu biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal Allah sakar alkhair Allah ya ce lahu ga shi mutum mu'aqibatun yana da masu bibiya tai min bayni yadayhi ta gaba da shi wa min kalfihi da bayansa ya hafazunahu min amrillahi suna tsare shi da umurnin Allah sune mala'iku yace inna allaha la yughayyiru ma biqaumin lalle Allah bai canza abin da ke wurin mutane na kwanciyar hankali hatta yughayyiru ma bi anfusihim har sai sun canza abin da ke ga kawunansu na imani eh kamar yanzu kadiba yadda ake tawa'azi ko ina kadiba yadda islamiyoyi suke da makarantun allo amma kadiba yadda mutane ke saba ma Allah kai ka ce ba a cewa ku ji tsoron Allah to shi sa Allah ya jaraba mu da dole Allah ya jaraba mu da matsaloli iri-iri Allah ka gyara halayen sai Allah ya ce wa iza arada Allahu biqaumin su'an lokacin da Allah ya nahi mutane da wani mummunan abu zai same su talama raddala babu wanda ya sai juyar da abu wa malahum min dunihi miwal Allah ya ce ba su da koma da bayan Allah wani masoyi huwa allazi yurikumul baraka khawban wa dama'an wa yunshi'u sahaba thiqal yace huwa allazi yurikumul baraka Allah shike nuna muku walqiya khawfan kuna jin tsoro wa dama'an kuna tsammanin samun rahama Allah shine ruwan sama wa yunshi'u sahaba thiqal kuma Allah shine ya kagigizagizai masu nauyi sune gizagizan da suke dauke da ruwa wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati wa yursilu sawa'iqa fa yusibu biha man yasha'u wa hum yujadiluna billahi wa huwa shadidul mihal yace wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi mala'ika ar-ra'du yana tasbihu da godiyan Allah wal mala'ikatu da mala'iku min kifati suna masu jin tsoron Allah wa yursilu sawa'iqa Allah shike sako tsawa fa yusibu biha may yasha'u sai Allah ya samar da wanda yake so da wannan tsawa ko ta fada ma mutum ko ta fada ma icce ko ta fada ma dabbobi eh wanda jahilai ke ce makwaran kwaci Allah ya ce wa hum yujadiluna fillahi alhalin su mutane suna ta jayayya da Allah wa huwa shadidul mihal kuma Allah shine mai tsananin karfi al mihal al quwa yace lahu da'awatu lahaq walladhina yad'una min dunihi la yatalibuna lahum bi shay'in illa kabasid kaffayhi ila al ma'i yablugha fahu wa ma huwa bi balighi wa ma du'a li kafirin illa fi dalal Allah yace lahu da'awatu al haqq ga Allah kira yake na gaskiya yace walladhina yad'una min dunihi wadanda suke kira koma da bayan Allah la yastajibuna lahum bi shay'in Allah yace ba su iya karba musu kiran su da komai illa ka basid ka faihi ila al-mai Allah yace sai dai kaman mutun ne da ya shimfida tafukan shi guda biyu ga ruwa li yabluga fahu dan ya isar da ruwan ga baki ne mutun da ya zo ga rijiya gaba 40 kuma yana jin kishirwa yayi haka da hannun shi ba abin diba kaga ruwan bai shawa sai Allah ya ce wa ma huwa bi balighi shi bai zamo mai isa ga ruwan ba don haka Allah na nuna ma duk wanda kake kira ba Allah ba a duniya bai iya biya ma bukata balle lahira sai Allah ya ce wa ma du'aul kafirin illa fi dalal kiran kafirai bai kara musu komai sai dai bata walillahi yazudu man bis samawati wal ardi daw'a wa karaha wa zilaluhum bil gudwi
wal aswal. Yace walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi. Ga Allah suke yin sujjada halittar dake cikin sammai da ƙasa. Dau'an suna so wa karhan suna kima ga Allah suke sujjada. Yace wazlaluhum bil guduwi wal asal. Da inuyin su suna yin sujjada ga Allah safiya da mareci. Qul mar rabbu samawati wal ardi. Qul lillah. Qul fattakhadtum min dunihi awliya la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra. Qul hal yastawi al ama wal basir am hal tastawi al zulumatu wan nur. Allah yace qul annabi ka tambaye su ka ce mar rabbu samawati wal ardi waye ubangijin sammai da ƙasa. Qul ka ce masa Allahu Allah ne. Qul annabi ka ce masa afattakattum min dunihi awliya waɗanda kuka riƙa koma da bayan Allah masoya. La yamlikuna li anfusihim nafa'an wala darra. Ba su iya wato mallaka ma kawunan su wani amfani ko cutarwa su kansu gumakan. Qul ka ce masa hal yastawi al a'ma wal basiru. Shin makaho zai yi daidai da mai gani in an dora su kansu keli? Am hal tastawi zulumatu wan nur. Allah ya ce koko dufai za su yi daidai da haske. Am ja'alu lillahi shuraka khalaqu ka khalqihi fatashabaha al khalqu alayhim. Qulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al wahidu al qahhar. Yace am ja'alu lillahi shuraka. Ko kuma sun sanya wa Allah wato abokan tarayya. Sai Allah ya ce khalaquka khalqihi. Shin su gumaka sun yi halitta kamar halittar Allah? Fatashabaha al-khalqu alaihim. Ha halittar gumaka te kama da ta Allah gare su suka kasa bambance tinkiya Allah da ta gunki. Qul ka ce masa Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah shine mahaliccin dukkan komai. Wa huwa al-wahidu al-qahhar. Allah shine guda ɗaya marin jayi. Anzala min as-sama'i ma'an fasala tawdiyatun biqadariha fahtamala saydu zabadar rabiya. Wa mimma tuqiduna alayhi fin nari ibtigaa ahliyatin aw mata'in zabadun mislu kadhalika kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil. Fa amma az-zabadu fa yadhhabu jufaa'a. Wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkusu fil ardi kadhalika yadribu Allahu al-amsal. Allah sakar al-khairi. Allah ya ce anzala minas sama'i ma'an. Allah shike safkar da ruwa daga sama. Fasalat awdiyatun biqadriha. In aka ce awdiyatun jam'i ne na wadun. Wadun kwari. To shine fasalat awdiyatun biqadriha. Sai kwaruruwa suka dauki ruwan, shine sai suka cika da gwalgwadon abin da za su iya dauka. Shine fasalat sai suka cika audiyatun kwaruruwa bi kadari ha da gwalgwadon abin da za su iya dauka na ruwa. Fahtamala sailu. As-sailu shine kogi. Fahtamala zabadar rabiya. Sai ya dauki kumfa mai gudana bayan ruwa. Wa mimma tuqiduna alaihi fin narib tiga ahliyatin. Allah madaukakin sarki ya ce da abin da kuke hura wuta a kan shi saboda neman wani abun ado. Aw mata'in ko kuma wani abun jin daɗi. Zabadun misluhu shi ma yana da kumfan kwatankwacin kumfan wancan kogi. Don haka ƙarhe da ake ƙonawa shi ma yana da kumfa wanda bai da amfani. Sai Allah ya ce kazalika yadribu Allahu al-haqqa wal batila. Kamar haka Allah ke buga misalin gaskiya da ƙarya. Fa amma zabadu. Allah ya ce ka sani kumfa. Fa yazhabu jufaa yana tafiya ne da kekashewa tai. Wa amma ma yanfa'un nasa. Ka sani abin da ke amfanan mutane shine ruwa. Don haka kumfan nan sune mutanen banza kafirai, ba su da amfani wurin Allah. Ruwan nan sune mutanen kirki wanda Allah zai ce su yi ya hana su sahanu. Sai Allah ya ce wa amma ma yanfa'un nasa. Ka sani abin da ke amfanan mutane shine ruwa. Fayam kusu fil ardi. Allah na zannar da shi a cikin ƙasa. Kazalika yadribu Allahu al-amsal. Kamar haka Allah ke buga misali.
yace alladhina tadabu li rabbihim al-husni walladhina lam yastajibu lahu law anna lahum ma bil ardi jami'an wa mislahu ma'ahu law tadaw bi ulaika lahum su'ul hisab wa ma'awahum jahannam wa bisal mihad. Allah sakar alkhairi. Allah ya ce lillazina stajabu li rabbihimul husna, ga waɗanda suka karɓa kiran ubangijin su alhusna, suna da kyakkyawan sakamako, shine aljanna. Wallazina lam yastajibu lahu, waɗanda ba su karɓa kiran Allah ba su ne kafirai. Dama can baya an ce ma misali ne, ko aka yi ma misalin mutanen kirki da na banza, to ga bayanin ya sake dawowa. Shine wallazina lam yastajibu lahu, waɗanda ba su karɓa kiran Allah ba su ne kafirai. Law anna lahum ma fil ardi jami'an, da dai abin da ke kan ƙasa nasu ne baki daya, wa mislahu ma'ahu, da kwatankwacin shi tare da shi. Allah ya ce labta daubihi, da sun nemi su fanshi kansu da wannan duke ga azaban Allah. Ulaika lahum su'ul hisab, irin waɗancan suna da mummunan bincike. Wa ma'awahum jahannam, matattar su wutar jahannama ce. Wa bisal mihad, tur da wannan shimfiɗa Allah shi kare. Sadaka Allahu al-Azim. Abinda muka karanta ya zama